jama'a kun san menene mama na ne wa alƙawari na ce mata za mu je umara to amma bata tabbatar da a wannan watan bane tunda ta ga ƙarshe ya zo bata sani ba dan haka yanzu ku zo mu je in yi surprise ɗinta nan package ɗinta ne ku zo mu assalamu alaikum ni fa yau kwata ma ban kwana a gida ba kin ga wani sako na ce bari in tawo miki da shi ki ga gashi duba ki ga yana ya shoko zo kawo ta umar ki ce ta tabbata a wannan watan ta tabbata ne za ki ji alhamdulillah na gode wa Allah kin gani ga taki ga taka ga tawa kin ga taki na a wannan tawa ce wannan ce taki kin ganta ga ticket ɗinki ga visa ga passport a je a gaida annabi alhamdulillah Allah mun gode maka Allah ya ƙara sutura Allah ya ƙara mana asiri jama'a ga Allah ta tabbata alhamdulillah kin gani ga tawa ga ticket ɗina ga visa ta ga ticket ɗinta ga visa ta daga kamfanin Gwanki Traveling and Tours duniya ne alhaji shop ai maka aiki ba tare da an cutar da kai ya bata ma rai kwan wannan ba Allah ya sai kamfanin Gwanki Allah ya ja zamani muna godiya mama na ta ce kai aiki tun yin bata tunanin ta yi tunanin ba sai wata shekara gaskiya to Allah ya biya Allah ya saka musu da alheri su ma ƴan kamfani bari mu je mu ci gaba da shiri mu ci gaba da shiri kai farin ciki nake kamar mu yawa kamar yadda kuke gani cikin ikon Allah yau muna 23 ga watan Ramadan insha Allah ta kamfanin Gwanki Traveling and Tours za mu wuce Madina mu kai ziyara ne da kai kar ku manta na ga mun gurin gaban wannan kamfanin saboda aikace cikin sauki duk kasar da kake so a duniya lahira ce kawai ba ma kai mata haka ba da gaskiya ce wallahi in dai wannan kamfanin ne babu ce ku je babu nadama ba tagumi babu yau gobe jibi zaka